samu habba ana ɗigawa a toshe a sa asalin auduga ko kuma a samu garin man habbatu sauda a haɗa shi da ruwan albasa ko man albasa ana ɗigawa, tana maganin cuta wanda asalin kunne yake fitar da ruwa da izinin Allah. Sannan kuma tana maganin kumburi, kowane irin kumburi, musamman ma kumburi wanda yake damun ɗan adam, kaga mutum ya waye gari a ce sanyi ne, a ce basir ne, in ana tafasa habba tana magani da izinin Allah. Idan aka samu mutum yana da asalin cuta wanda yake kumbura masa muƙamuƙi, ban san hausan da kuke faɗa ba a garin nan, amma a can muna ce masa hangun, haka ne a nan ma? To hangun, in yaron ke waye gari da hangun, ki tafasa habba da albasa ki bashi ya sha, kuma ki ɗebi man habba ki shafa masa, tana da amfani da izinin Allah. Habbatus sauda tana maganin cutan sanyi, idan an haɗa habbatus sauda da nono mutum yana sha, tana magani da izinin Allah. Musamman mutumin da yake fama da ciwon da ya gagara, ya yi magani ya rasa, in ya ɗauki habba yana amfani da shi, tana da tasiri. Wannan habbatus sauda ya kai ga asalin likitoci na duniya na arna da na musulunci sun gamsu kuma da irin fa'idarta da amfanin da take yi. Wannan ya sanya ƙasashe kamar guda uku, irin ƙasar Masar, irin ƙasar Siriya, irin kafin yaƙi ya same su, irin ƙasa na asalin Jordan da kuma wani yanki daga cikin Sudan. Duk wanda ya san Sudan idan ya je wata anguwa ana ce mata Jabra, a Jabra akwai ta makaranta ko akwai wani waje ana ce masa Shajara, akwai malamin da ya buɗe markaz musamman yake karantar da waɗannan matsaloli. To sai dai so da dama wani lokaci ana samun matsaloli na wajen hanyar da ake amfani da ita wannan habba. Kai tsaye habba ana amfani da ita gwargwadon lalurar da ke damunka, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa babu wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Kuma manzon Allah sai ya mana bincike da kansa, sai ya gwada mana wata itaciya, yace tana warkar da cuta biyu ba ta warkarwa sai mutuwa. Ya sake ciro mana wata itaciya sunanta alhindi, da larabci ana ce mata qustul hindi, yace ku rike ta a matsayin magani. Ya ciro mana hulba, matarsa kuma tace ta samu kiba wadda manzon Allah ya gwada yana so ta rage, ta je ta sha sanamaki, sai Allah ya warkar da ita, ma'ana sai Allah ya rage mata. To waɗannan malamai da yawa suka ce aka bi waɗannan hanyoyi za a samu waraka. To yaya za ka yi amfani, yaya za ki yi amfani da habbatus sauda domin cutar ciwon zuciya? Wannan shine asalin topic ɗinmu da muke so mu yi a kai, kuma in za ku yi haƙuri ma wannan takarda saboda ku na buga shi, kuma ina zuwa insha Allah ta'ala za a bar muku photocopy kawai za a yi, sai dai doka na yana nan duk mai mata ɗaya ba za a bashi ba, har sai ya je ya yi rijista da ranar da za a sa aure na biyu. Allah ya sa mu dace. Idan mutum yana so ya amfani da magani idan mutum yana fama da ciwon zuciya, da ya samu karamin cokali, game da masu faman ciwon zuciya, idan mutum yana fama da ciwon zuciya zai samu asalin karamin cokali na garin habbatus sauda, zai hada shi da zuma, ya zuba ruwan zafi ko a cikin shayi, amma shayin kar ya zama mai Lipton. Shayin da aka tafasa shi da ganyen na'ana, ko shayin da aka tafasa shi da green tea. Shayin akbar shine da larabci green tea. Akwai fa'idodin da duk ran da Allah ya sa muka sake samun lokaci za mu yi karatu a kansa kawai fa'idar da yake da shi. Don hatta mai diabetes in ya ɗauki green tea yana amfani da shi yana da tasiri. To idan mutum yana fama da ciwon zuciya ana so ya samu garin habbatus sauda kamar cokali guda, ya zuba a cikin zuma, ya sa a cikin ruwan ɗumi wanda aka tafasa da na'ana yana sha, tana magani da izinin Allah. Idan kuma mutum yana fama da kumburin hanta, abinda ake bukata shine zai samu garin habbatus sauda cokali ɗaya, ya haɗa shi da garin kurna. Kun san kurna? An san kurna? To za ka samu kurna, ba magarya ba fa. Bishiya yake yi ko? Yau, to kurna babban. To ita kurna ake so a samu cokali ɗaya, a samu habba cokali ɗaya. Kuna ji na? Ana so a samu garin kurna da garin habba cokali a haɗa da zuma, a dinga tafasawa ana sha. Mutumin da ke da infection ya je asibiti ana tunanin hattarsa ta fara kumburi, to in yana amfani da shi da izinin Allah zai samu sauki. Mutumin da yake fama da hawan jini, idan mutum yana fama da hawan jini ana so a haɗa man habbatus sauda kaman asalin kwalban kamfanin Hamani, wancan da na faɗa kaman 125 ml ɗin nan,
idan aka samo kaman wannan asalin kwalban hamani sai a samo kuma garin hulba kaman cokali 3, sai a samo kuma garin na'ana. In an samo garin na'ana ko sai kuma a samo asalin yar misira, asalin garin man na'ana ko yar saudiya. Bayan nan kuma ana so a samo garin kusbara, za a hada shi da yansun, da a hada shi da asalin bakdunus, a hada waɗannan wuri guda ɗaya. Ana ɗiban cokali ana tafasa shi, ana shansa kaman cikin kofi da izinin Allah. Duk cutar da ke damun ɗan adam ta fuskan abin da ya shafi hawan jini, Allah maɗaukakin sarki zai warkar da shi. Idan kuma yana fama da ciwon hawan jini wanda ya kai ga cewa har ya sa shi ya yi paralyze, abinda ake bukata da shi ana so ya samo garin dabino. Wannan dabino da kuka sani shi ake so a nika. In aka nika dabino, bayan an busar da shi an nika shi, sai dai ku gane ba kowane dabino ake nika shi ba. Akwai dabinon da shi yakan zo ma asalin a narkensa, akwai kuma ɗanye, akwai wanda kana tauna shi zaka ji ya fashe. To waɗannan shi dama already busasshe ne. Abinda ake bukata ko ka daka shi ko ka nika shi. Sai ka samu kaman cokali, ka samu nonon raƙumi, sai a dinga tafasa shi. Shi amfanin wannan yana da tasiri sosai da sosai akan jinin da abin da ya kosin ɗinsa. Sai kuma zait baqdunas za a amfani da shi. In ba a samu ba, a samu garin sai a haɗa shi da zaitun a dinga shafawa. Baqdunus ko da jijiya ce ta sage, ko da wani abu ne ya samu ƙashi, ko da mutum ne ya kare, in kuka haɗa kuna shafa masa, tana da tasiri da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Abu kusan na ƙarshe shine asalin mutumin da yake fama da asalin tsananin ciwo na diabetes. Idan mutum yana fama da diabetes, ana so ya haɗa waɗannan magunguna. Haɗa waɗannan magunguna suna da amfani akan cutar diabetes, amma ba za ka haɗa maganin ba har sai ka je asibiti an tabbatar da cewa ga iya level na shuga naka. Domin in ka ga asalin level na shuga naka, nan ne za ki gane ko ka gane cewa asalin cutar da take damun nan nawa lalle ga level ɗinta, in na sha zuwa kaza kuma zan auna in gani an samu ci gaba ko ba a samu ba. Idan aka samu mutum yana da diabetes ya kai kamar 8 point something, kaga ya san matsayinsa. 6 point something ya san matsayinsa. 12 point something ya san matsayinsa. To akwai level ɗin da in diabetes ya hau ba za ka haɗa wannan maganin ba. Akwai level ɗin da in yi high kuma za ka haɗa. Idan level ɗin diabetes bai high ba, ana buƙatan ki samu abu guda 4 ko ka samu abu guda 4. Kaddara yanzu yana 7 point something ko 8 point something, to yanzu ga abin da ake so. Abin da ake bukata na farko, kuma ku kiyaye, likitocin musulunci suka ce da mai hawan jini da mai diabetes in yayi control da kansa ko bai sha magani ba yana iya samun sauki. Ai kiyayewa ne. To yanzu me ya kamata a yi in bai hau sama ba amma akwai shuga ɗin? Abin da za a yi shine sai a samu asalin gwaiba. Kun san gwaiba? Ganyensa. A samo kuma shuwaka, a samo ganyen gwanda. An samu guda nawa? A samo ganyen zogale. Gwandan gida. Gwandan gida da kuma asalin shuwaka da kuma gwaiba. Sai ganyen zogale. An samu guda nawa? Sai a samu ruwa lita 6. Ruwa lita nawa? In ba za ki gane ba sai ki je kasuwa ki sayi galan 1, ki sayi kuma galan lita 2. Sai ku cika da ruwa. Sai a wanke ganyen. In aka wanke, sai a sa jarkanwa, sai a ɗora shi a kan wuta. Idan ya tafasa, shi zai zama ruwan shanki ko ruwan shanka na sati guda. Amma haka ba a hana ka shan ruwa ba, amma ya zama wannan ya fi yawa. Bayan ka sha shi na sati kuma sai ka je asibiti a je a gwada jinin a gani ya sauka ko bai sauka ba. Allah ya sa mu dace. Idan kuma shugan ya daɗe a jikin ɗan adam kuma ya hau da yawa, abinda ake bukata shine waɗannan itatuwa ina so ku nutsu sosai wajen haɗa su, saboda kuskure ɗaya a ciki yakan iya ɓata maganin. Abu na farko, ana bukatar a samo garin habbatus sauda kaman cikin kofi ɗaya. Kaddara yanzu wannan a samo habba kaman cikinsa. Kuna gani? Idan aka samo habba kaman cikin wannan, to ana bukata ma a samo gari na habbatul rashad. Habbatul sauda daban, habbatul rashad daban. Habbatul rashad tana da ɗaci kuma kalarta kala ne kaman ja ko ruwan ƙasa, amma habbatul sauda ba ta da ɗaci sai dai yaji kuma ita baƙa ce. To habbatul rashad ɗin ana so a samo cikin kofi ɗaya. Ana so a samo habbatul rashad cikin kofi ɗaya, habbatul sauda cikin kofi ɗaya.
to daga nan kuma ana so a samu asalin qishru ruman. Sunan abu ɗaya ne, qishru da larabci ɓawo, ruman shine asalin abin da ake so, wato mana ɓawon icen ruman. To shi kuma suna sayar da shi, don shi qishru ruman abinda suka ce in mutum yana da ulcer da ta haifar masa da hepatitis, in zai dinga hada shi da zuma ko madara yana sha, ya rabu da ulcer har abada insha Allah. Idan aka samu qishru ruman aka nika shi, akalla a samu kamar rabin kofi. Daga nan sai a samu asalin garin qurnuf. Me ake kira qurnuf da Hausa? Shine asalin citta, kanamfari. Shi kuma kanamfari ana so a samo shi ma rabin kofi. Daga nan sai a samo garin kaltit. Garin kaltit din nan ana so a samo kaman cokali ɗaya, babban cokali, amma sai kin tabbata da kin cika shi yayi soro. Bayan kin samo garin kaltit ko ka samo garin kaltit, sai kuma ka je ka samo mur. Kusa abin da ake kira mur? Mur larabci ne, abu mai ɗaci shine mur. Amma ai muna da shi a ƙasar nan. Masu sukudai, ko yanzu ba a sai da sukudai? Ba suna sai da wani abu mai ɗaci ba? To shi ake so a niƙa shi a samu kaman cokali ɗaya. Sai a haɗa shi da waɗancan abubuwa da aka faɗa. Daga cikin abin da muka faɗa mun ce habbatul rashad, mun ce habbatul sauda. Haka ne? Mun ce kuma a samu qishru ruman, mun ce a samu khaltit, an ce kuma a samu asalin mur. To waɗannan ake so a haɗa su waje ɗaya. In an haɗa su waje ɗaya, kullun da safe bayan an je an gwada jinin sai a ɗauki cokali ɗaya sai a zuba a cikin nono. In aka ɗebo cokali ɗaya aka zuba a cikin nono, da safe da shi zai karya. In ya karya ba zai ci abinci ba sai bayan awa. Kuma duk dokar da likita ya gaya masa ya kiyaye. Haka zai da daddare in ya zo kwanciya ya sha. Ana so ya sha wannan maganin kamar tsawon sati 2 ko wata, sai kuma ya je likita ya duba shi. Na biyu, ana amfani da diabetes, maganin diabetes, wajen mutum ya samu ɗanyen albasa. Da safe ka samu ɗanyen albasa, baka ci komai ba, namiji ko mace, ka samu ɗanyen albasa kawai ka sa a gaba kai ta ci kafin gari ya waye. Amfanin cin ɗanyen albasa ga mai diabetes, namiji ko mace, diabetes yana haifar masa da abu uku. Idan namiji ne yana taɓa idansa, kuma yana taɓa al'aurarsa, kuma yana sanya masa ciwon gaɓoɓi ko ƙashi. Idan mace ce kuma diabetes yana sa mata ƙaiƙayin ido, yana sa mata ciwon gaɓoɓi, sannan diabetes yana sa mata ta dinga jin kamar wani abu na bin jikinta a kiyashi. Wani lokacin har ta dinga jin ma kamar ɗana yawo a mararta. Ko da mace ba ta diabetes, in za ki yi haƙuri, ki haɗa albasa da tafannuwa da madara ki yi blending kan ki kwanta ki sha shi, to duk abin da yake yawo a maranki ko yake bin jininki, da izinin Allah za ki samu sauƙi. To shi mai diabetes ana bukata ya samu albasa ɗanye ya rufe idansa ya haƙuri ya ci. Sai dai farkon ci da ya samu wani attack guda ɗaya shine bakinsa gaba ɗaya zai kaman ya ɗaɗe. To amma yana so ya samu sauƙi, kafin nan ya samu zuma ya sha, ya sa zuma a bakinsa ko ya sa man habba. In ya gama ci ya sake ɗaukan zuma da habba ya sa a bakinsa, da izinin Allah zai ji. Idan ya samu albasa ya ci, bayan ya ci albasa sannan kuma dai sa matarsa, in kuma bai da mata to Allah ya yi, sai samu asalin me sunansa kamu, sai a dafa. Amma dafa kamun nan da za a yi, in so shine samu a dafa ruwan kamun tare da ruwan albasa da garin habbatus sauda. In aka dafa da shi za a dama kamun, kuma a zuba man habba a ciki. Suka ce wannan haɗi in mutum na yi, da izinin Allah bayan sati ko sati 2 shi ma ya je a gwada jininsa. Allah ya sa mu dace. Abu na uku akan diabetes, ana so mutum ya samu buzul fijil, a tafasa buzul fijil da asalin man habbatus sauda. In ka je wajen masu magani sun san buzul fijil, a tafasa shi a dinga shansa kamar shayi, shi ma da izinin Allah. Amma in an zo tafasa shi, ana so ne za a dinga shansa da safe da yamma. Allah ya sa mu dace. Ko kuma mutum ya samu garin waken soya, ya haɗa shi da garin habbatus sauda, ya haɗa shi da kuma asalin garin shammar, sannan in ya haɗa su sai ya mai da su kaman kamu, a dinga tafasawa. Da Hausa ana cewa salala, sai a yi masa kamar yadda ake yin salala, amma za a zuba zuma. In aka zuba za a sha shi da zuma da safe da yamma. Sai dai so da dama
ana samun ƙarancin samun waraka a wajen marasa lafiya bisa rashin samun yaƙini da imani da abin da annabi Muhammad ya zo da shi. Kuma mun samu matsala, Allah ya jarabe mu da likitoci waɗanda sun amsa sunan musulmai amma ba sa da aƙida da tarbiyya ta musulunci. Wallahu alam, ko a baya ba su yi islamiyya ba su yi makarantar allo ba samu malamai masu tarbiyyantar da su ba. Kuma muka gane a yanzu iyaye a yanzu nan da shekara 5 in ba Allah ya taimake mu ba, likitocin da za su zama likitocinmu jahilai ne ta fuskar addini kuma jahilai ne ta fuskar ilimin zamani. Saboda binciken da muka yi ko wasu suka yi a gwada cewa manyan masu kuɗi a ƙasar nan yanzu ya zama competition, kowa yana so a gidansa a samu likita. Sannan a gefe kuma 'ya'yan nasu ba su da lokacin da za su tsaya su yi karatun bokon da za su iya wakiltar al'umma a jami'a. Shi yasa ina mamakin mutumin da zai ɗauki ɗansa ya kai shi Sudan wai zai je karatu na medicine, wadda ƙa'ida in International University of Africa zai je sai ya yi shekara guda yana koyon larabci, kuma rashin samun tsallakewa na cin jarabawar larabci zai iya sa a sake delay ɗin yara. Ya kake tunani inda ɗanka ka masa training, ka sama masa tarbiyyar addini, ka sama masa kuma makaranta mai kyau, ba makaranti a ƙasar nan, Al-Hikma University kawai kaɗai in 'ya'yanmu suka je akwai tarbiyyar addini. In ma ba za ka je ba, ɗauki ɗanka ka kai shi Ghana, National University Accra wanda take Legon, duk courses ɗin da ka sani suna da course ɗin da a Afirka babu, tunda suna atomic energy, kap jami'o'in Afirka ba wanda suke atomic energy sai asalin University of Florida wanda take America, sai kuma wanda take China, sai kuma wanda suke Canada. Waɗannan university na Ghana mun yadda cewa ƙasar Ghana ta tsere mana ta fuska uku: adalcin shugabanni, tsarin karatun boko da kuma walwala da rayuwa irin na mutane. Kwanaki sun gayyace ni wa'azi da na je sai na zama ba ƙauye, ba ɗauke wuta, sai na je na ga mai soya ƙosai a bakin titi a Accra tana amfani da gas. Sai na tambayi matan da suka zo karatu, na tambayi mazajensu, suka ce min gas da kake gani ni da matata guda ɗaya da 'ya'yana guda 3 abinda muke ƙona gas a wata na 1,500. Suka ce min kuma mitar da suke amfani da shi na wuta ga yadda yake. A taƙaice bayan Allah, likitocin da za mu samu nan gaba akwai matsala guda biyu. Matsala ta farko shine in a Najeriya ne muna kokonto da shakkun yaushe suka tsaya suka yi karatun ana yajin aiki. Malaman jami'o'in yaushe suka bada haɗin kai yaran suka yi karatu. In Malaysia da ake tura yaranmu ne kuma in sun je deporting ake yi, iskanci suke yi. Yaranmu ba karatu suke a Malaysia ba. Allah sai da ne akwai yaran da na san su a Sudan deporting ɗinsu aka yi, sun kasa karatu. Ta yaya za ka ɗauki yarinya budurwa ta mallaki hankalin kanta tun a gida tana so ta yi aure, ka saya mata waya, ka saya mata kaza, ka saya mata kaza, duk abu da ake na social network ɗin nan ba wanda ba ta yi. Tana Facebook, tana me ɗayan nan WhatsApp, sai me ɗayan? Da Twitter, ko kana yi ne? Da Twitter da waye, duk tana socializing da mutane. Kuma rana ɗaya ka zo ka ce ka kai ta je ta yi karatu? Yaran nan namu ba samu cikakken tarbiyya da karatun da za tsaya su zo su zama likitoci ba. Kai, yana daga cikin hatsarin da muke fuskanta. Al'umma mu ma mun ba da gudumawa, sai ka ga mutum ne fa likita ya zo ya rubuta maka magani, in ka je kuma sai wani likita ya ce bai yi ba. Ko ba haka? Yaran kansu kana kallon su sai ka ga cewa wallahi tallahi su kansu suna so a karantar da su. Akwai wani yaro ya gama medicine ya zo waje na akan ulcer. Sai nake mamaki, ne ce ina mamaki, kana likita kana fama da ulcer? Ya ce malam wallahi duk wani har menene endorsement menene cough, ya ce malam duk wani bincike da kasan za a min, ya ce na yi. Na ce to ya maganin kun? Ya ce malam mu kanmu muna ganin akwai cin karo a cikin likitoci 'yan uwanmu. Likita ne fa yake gaya mu waɗannan matsaloli. Sannan yau an waye gari inda muke ganin za mu samu mafita guda ɗaya shine manyan asibitoci irin su Cika. Nan ma sai ka je ka samu likita ƙarami ya bada nasa da kwan, babban likita ya ce ba haka ba. To a taƙaice dole mutumin da Allah ya jarabe shi da ciwo yana so ya samu waraka, dole ya koma ga Allah. Ya yarda maransa kuma magunguna na addinin musulunci zai warkar da shi. Magungunan musulunci kuma duk abinda manzon Allah ya ce magani ne ka gamsu ka yadda, rashin yadda da shi kuma zaka iya rabuwa da musulunci ko zaka iya samun rashin waraka. Tunda manzon Allah ya ce zuma waraka ce, to wallahi zuma in aka shata da kyakkyawan niyya mai diabetes zai warke. Kai hatta HIV a musulunci tana da magani, sai dai matsalar HIV a Najeriya shine ba za a warke ba. Masu HIV har yanzu ba su daina fasikanci da zina ba, wasu daga cikin su. Ashe kuwa in ana zina ana saban Allah ban ga yadda za a warke ba. Ana harara na lokaci yayi. Ya kamata in tsaya. Ya kamata in tsaya.
muna fatan Allah ya sa albarka kuma Allah ya taimake mu. A kurakurai da muka yi a cikin karatun nan Allah ka yafe mana, kuma Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a gafarta musu. Amma ina so ku yi haƙuri ku bani minti 2. Mata da take so gashinta ya yi tsayi ya yi duhu, ko a tsallake? Matan da take so gashinta ya yi tsayi ya yi duhu, abinda ake so ta yi amfani da shi abubuwa kamar haka. Za ta je ta samo lalle, in ta samo lalle sai ta je kasuwa ta ce a ba ta tsaban hulba, sai ta haɗa lalle da hulba da albasa da tafannuwa sai ta tafasa su. Ana so ta ba su kamar minti 30 a wuta. In suka yi minti 30 sai ta tace. Idan ta tace, ana so ta ɗebi wannan ruwan ta tsefa kanta ta wanke wannan kan. Duk lungun da ta san yana shiga sai ta cuɗa. In ta cuɗa ta wanke ana so ta ƙulla kan. Sai ta samu leda, in ta samu leda sai ta rufe kan sai ya kai awa guda. Idan ya yi awa guda, wannan asalin hulba da lalle da albasa da tafannuwa su da su taimaka wajen amosanin da ke kanta. Albasa da tafannuwan zai shiga ramin jijiyoyinta, jijiyar da yake da wata matsala ta sanyi ko cuta, barinsa da ta yi na awa guda shine zai shiga. Suka ce ko yawan ciwon kai take da shi, in ta yi amfani za ta samu sauki, kuma ko idanta tana ganin duru-duru, da izinin Allah za ta samu sauki. To idan ta kulle na awa guda, ana buƙatar ruwan da ta wanke nan ya shiga cikin kan. A baya in mace tana relaxa, binciken likitocin zamani da na addini sun daidaitu cewa relaxa yana cutar da kan mace, saboda chemical ne yake canza halittar gashin mace koma mai laushi saboda azaba da wahala. To wannan narkewar da ya na chemical ɗin shi ke shiga ya taɓa asalin jijiyar idanta. Kuma ku bincika, duk matan da take relaxa, inda tana da gashi sai gashinta ya yi baya kuma sai ya yi ja. Kuma duk matan da take relaxa ba ta tsufa sai ta tsufa da ƙarancin ido ko ƙaiƙayin ido. To yanzu kin yi relaxa kuma kin ji wa'azi za ki gyara, sai ki samu albasa da tafannuwa da kuma lalle ɗanye ko busasshe amma ban da gari. Sai kuma ki samu tsaban hulba kamar cokali 3 a sami lita guda, sai ki ɗora shi sai ya minti 30 sai ki wanke kan. Bayan kin wanke kan, ga man da kuma ake bukata, wanda wannan kin yi kamar relaxa ne, ga kuma man da zai ƙara gashin yayi duhu yayi tsayi. In kina kusa da masu magunguna ingantattu ko zaki shiga Kano, ana bukatan abu guda 7, in babu kuma ki nemi abu guda 6 zai yi. In na faɗa ba zan maimaita ba. Wannan haɗin man suka ce ko da fatan jikin mace ya lalace, fatanta yana kaushi saboda mayukan da ta sa, yana daga cikin abin da zai gyara mata fata ya dawo mata da asalin halittarta. Suka ce kuma ko da mace ce za ta samu accident na ƙonewan wuta, in tana shafawa zai rage kaushin kuma zai rage asalin lalacewar fatan, kuma zai magance asalin gyamban da ke ciki. Abin da ake so shine na farko ta samu man habba, na biyu kuma ana so ta samu man zaitun, na uku kuma ana so ta samu man alayyadi, na hudu kuma ana so ta samu man simsim, na biyar kuma ana so ta samu man kwakwa, na shida kuma ana so ta samu zait lauz, na 7 kuma ana so ta samu man lalle. Amma man lalle yana da wahala, in kun je Kano ne suke samu. Kanan ma inda na san ake sayarwa waje ɗaya ne, cikin wani kasuwa ana cewa kasuwan kurmi, wani shago wai shagon mai jimina. Wannan mutumin ya yi ƙoƙari, sunan masu sai da maganin suna nan, ko kuma ka tsallaka ka je can kusa da Aljazira, shagon su wasu ana ce masu Sinusa, ko wani ana ce masa Ahmad, shi ma dare take zuwa Ijibe so kayayyaki. In kuma ba nan maka tsallaka Lagos, a Ikeja akwai wani center da na sani, ko 'yan Lebanese ko 'yan Egypt, duk maganin musuluncin da ka sani ko baka samu a Kano ba da ka samu a wajen. In baka samu a nan ba kuma ka tsallaka Kotono, jikin masallacin Juma'a akwai Hausawa mu suna sai da hula da zuma, kar ka saya a wajen Bahaushe, ka saya a wajen 'yan can, saboda mutanen mu ba su da kirki. Wani ya taba min rashin kirki, naje ina son man habba sai dauko jirjir, nace ka ji tsoron Allah, sai ya ce an ce ku je ku yi karatu kun ki. Ka duba ka gani me aka rubuta, habbatu sauda. Allah ya taimake mu sai ɗaya daga cikin limaman su yazo, sai nace malam me wannan, sai ya ce jirjir. Nace to ka ji tsoron Allah, kai zaka je kai karatu. Da ban sani ba kaga ya cuta. To saboda haka idan aka samu waɗannan haɗi, in mace za ta yi wannan,
sai ta yi oilin ɗin kanta. In ta yi oilin ɗin kanta ba za ta kitsa kan ba, za ta ɗaura kanta sake sa leda sai ta yi awa. To idan mace tana wannan na sati guda, da izinin Allah za ta ga yadda kanta da jikinta zai yi kyau, kuma gashin kanta zai dawo normal yadda yake. Magana ta ƙarshe, duk macen da take so ta samu gamsuwan ni'ima ba sai ta je ta sha maganin wa'ancan mutanen ba, ko macen da take so nononta ya lalace saboda ta yi yaye, don wani yana da muhimmanci. Ba mu so matayenmu ku je wajen da za ku cuti ne. Yanzu babban fitinar da mata suke samu shine planning yana kawo muku illa. Mace za ta je ta yi planning, al'adan ta yaki zuwa, ko al'adan ya zo da yawa, ko kuma mace ta yi kanta kosin ɗin fitan wani ruwa. To in kina so ki yi planning, binciken malaman addini yakan yi wata bayi mata, amma wannan wani mai ne ba zan faɗi sunansa ba, da mu tsallake. Abinda nake so in kai ku muhallin shahid, domin yanzu ba da mu ba ku fatawan planning ba, duk an kashe mu a Maiduguri. To da haka in akwai mai aihuwa hudu ma muna so Allah ya ba mu su. Na farko ana so, in kina so ki magance matsala na bushewar da kike samu, ko karancin sha'awa, ko karancin ni'ima, kowa ta buɗe kunnanta ta ji abin da za a faɗa. Budurwa da bazaura zan yi Allah isa kuma ta rubuta. Ko bari ku rubuta man hulba, da man habba, da man na'ana, da man tafannuwa. Wai me yasa ake sa tafannuwa? Suka ce tana da tasiri duk cutar da yake alaka da mara ko jijiya, in sanyi yana ciki tafannuwa tana magani. Amma ba cin tafannuwan Bahaushe ba, ya dinga haɗiya kamar maganin asibiti. Shi wannan kuma tsotsa ruwan cikinsa zai sai ya fayo ayi gari ya mutu. Tafannuwa ko ka ci shi a nama ko ka dafa shi ya fi amfani, ko a mai da shi mai. Waɗannan mayuka in kika haɗa shi sai ki sa zaiti lawus. Wallahi wannan maganan da nake gaya muku, da za ku haɗa wannan ko zuwa kuka yi kuka sayar wa mata ‘yan uwanku a kan lalura irin wannan, kun yi daidai, kuma buƙatar da za su samu ya fi wancan shaye-shaye da ake. Kuma amfanin wannan maganin shine idan mace ta haɗa shi ta sha, ana buƙatar ta tashi ta tsaya na minti 15. In mace ta sha ta tsaya, a lokacin za ta fara jin cikinta da maranta na juyawa. In tana da lalura a mahaifarta ko a maranta, a lokacin za ta fara jin kamar tana discharging. A lokacin kuma sha'awa zai dinga zuwa mata. A lokacin kuma za ta ji kamar wani ruwa yana fita a jikinta. Amma matsalar da ke faruwa shine tana cikin sha sai ta ci wani abu, tana cikin sha bata tashi ta tsaya ba. To a lokacin da bata tashi ta tsaya ba, ba lalle ne kuma a ce ta sha maganin kuma biyan bukata ya same ta ba. Amma yana da kyau kina sha sai ki tsaya sai kin yi minti 15. In kika yi minti 15 sai ki tsaya a tsaye, zaki ji wani abu na zuba a jikinki, yana zuba a jikinki. Kina gamawa daga wannan lokacin shikenan sai ki je ki ci gaba da hulɗoɗinki. Ba a buƙatar mace mai al'ada ta sha. Ba a buƙatar mace wanda asalin yau ko gobe al'adanta zai zo ta sha, ba a buƙata ta sha. Sai magani na ƙarshe wanda nake so ku yi amfani da shi game da duk matan da nonanta ya lalace sanadiyan aihuwa, ta yi yayi, ko budurwar da take buƙatan za ta shiga gidan miji, ta aminta jikinta, ta gyara jikinta. Wannan yana daga cikin abin da matan Sudan suka yi ƙoƙari suka taimaka ma 'yan uwansu. Hatta dilka ɗin nan da ake ta addini wanda bai saba wa shari'a ba, duk malamai sun kawo. A gurguje, matar da take fama da wannan matsala, nonanta ya lalace bisa sanadiyan aihuwa ko wani abu, za ta samu ɗanyen shinkafa, ta samu alkama, ta samu simsim, ta samu kuma asalin garin hulba, ta samu ayaba, ta yanka shi, ta busar da shi, ta haɗa gaba ɗaya ta niƙa. In ta niƙa sai ta dinga samun ruwa na aya, tana damawa, tana yin kuninsa da safe da yamma, yana tayar mata da nonanta saɓanin yadda yake. Ai in kun lura, talauci da yunwa na sa nonon mace lalace. In ta samu abinci mai kyau da ni'ima, to wannan abincin da za ta ci abinci ne kuma kayan ƙara gyaran jiki ne a jikin mace. Ina roƙon Allah ya gafarta mu. Ita kuma budurwa bata yi aure ba, bata taɓa shayarwa ba, ko bazauran da bata taɓa aihuwa ba, man hulba kaɗai za ta je ta saya, ta dinga shansa sau 4 a wuni, yana enlarging na breast ɗin mace.